dan girman ƙaunar da kake yi wa iyayenka ka taya ni yaɗa wannan bidiyon in ka ci karo da shi. Tun jiya na ga bloggers na kudu da wasu tsirari na arewacin Najeriya suna ta kafe hoton Danfo suna yaɗawa akan cewar wai ya kamata a kama Danfo saboda wai suna zargin yayi wata magana cewar musulmai na garin Jos wai bayan azumi za su kawo hari akan harin da aka kai na anguwar Rukuba. So abinda nake so mu ja hankali guda biyu ne. Na farko, muna so duk wani Kirista da yake garin Jos ya san da wannan maganar, ya yi wa kansa adalci, ya san da wannan maganar. Danfo yana ɗaya daga cikin mutanen da suke ƙoƙarin ganin an samar da zaman lafiya a garin Jos. An samar da haɗin kai tsakanin Kirista da Musulmi a garin Jos. Adalan cikin Kiristoci da suke garin Jos za su faɗi wannan maganar lokacin da aka yi zanga-zanga. Danfo yana ɗaya daga cikin manya-manyan mutane da suka jagoranci haɗin kan Musulmi da Kirista lokacin zanga-zanga. An ga a garin Jos Kiristoci sun zo suna gadin Musulmai a lokacin da Musulmai suke gudanar da sallar Juma'a. Kuma ranar Lahadi an ga yadda Musulmai suka je suka yi gadin Kiristoci lokacin da suke sabis a cikin coci-coci a garin Jos lokacin da aka yi zanga-zanga. Kowa ya san wannan. In dai za ka yi wa kanka adalci, ka san wannan al'amarin ya faru. Su waye sila? Danfo shi ne a gaba-gaba wajen aiwatar da wannan. Ba ɗaya ba ba biyu ba, Danfo yana fitowa yana yin maganganu na haɗin kan Kiristoci da Musulmai a garin Jos. In dai za ku yi adalci, kun san da wannan al'amarin. Mu dawo kan menene ya faru da kuke zargin cewar Danfo ya ce bayan sallah su ma Musulmai za su kawo hari. Jama'a kowa ya buɗe kunnensa, wannan abin shine ba a sani ba. Mutanenmu ne 'yan kasuwa suka taso domin tafiya kasuwancinsu. Aka tare su cikin azumi a garin da ake cewa Ɗorawa a hanyar Fanshin. Aka yi musu kisan gilla, kusan mutum 6 aka kashe, kuma aka yi bidiyo, aka yi firawud, aka cika baki, aka yi zage-zage, aka ɗora a duniya. Menene yasa wa'annan Kiristoci suka yi wannan abin? Shine saboda Fulani sun shigo garinsu sun musu ta'addanci. Dan Allah anan nake so na ja hankalin Kirista, ba iya na Jos ba, na duk arewacin Najeriya. Idan ba Fulatani ya zo ya yi maka ta'addanci, dan girman Allah, kan matafiyin da bai san hawa ba bai san sauka ba, ya kamata ka rama ta'addancinka, ko kuma akan wannan ba Fulatanin da ya zo ya kawo maka hari ya kamata ka raɗau fansarka. Wannan shine abin da ba a gane ba. Wannan dalilin ne yasa Danfo ya fito yayi waccan magana da kuke zargin cewar wai ya ce za a kawo hari. Idan dukan ku za ku yi adalci, kun san who is Danfo, kuma da wa yake magana da ya mention wancan statement din. Da gwamnati yake magana, bai ce yana yi da al'ummar gari ba. Gwamnati ya ce ya kamata ta ɗau mataki akan wannan kashe-kashe da ake yi. Idan ba a ɗau mataki ba, su ba Musulmai za su ɗauki hanyar ramuwa bayan sallah. How many of you people say that? Ko Berry Dakman ɗin da ya zo kuka ba shi wannan labarin, shi ma ya faɗi irin wannan maganar da Danfo ya faɗa. Ya ce duk mutumin da ya zo muku ku kashe shi. That's all. That's what is Danfo saying. But why you are pointing Danfo? Why? Shi ne abin da muke tambaya. Dama da akwai wani abu a ƙarƙashin ƙasa da duk wahala da ƙauna da soyayya da Danfo yake nuna muku cewar ku ba haka bane a wajen ku. Wanda aka kashe a unguwar ku nan is not a only Christian. They kill Christian and Muslim. So idan Danfo zai ɗauki ramuwa, zai kashe Musulmi da Kirista ne? We have to think. Ya kamata mu yi tunani. Not everything we are going to say it. We have to think before we say it.
ku taimaka ku yi min tagin ɗin Berry Darkman